Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu jama'ar duk duniya baki da. Wannan haka yake. Turawa, Katafa, Inyamurai, Fulani, Larabawa. Kwarai ma kuwa kaf. Idan kuna so a kwararo muku nishaɗi, ku sharalle ku kwatalle ku sakatare ku bodare ku gwangwaje ku bodare ku warkaje ku warhila ku lantarki. Alquran. Ku shoshale ku daskale ku dangale ku hatsi to ku shiga TikTok account din mu na AA Lara. One. An sa wanta turawa. Ku to ai a wannan nan a nan ne za ka yi wankan wanke wukaken wakokin kafe kiyar awaki AA Lara 1. Allah kuwa. Ina ma abota yin tattaki wajen taron tankunan tallata birmatin tallata ake shiga TikTok. Da Allah kada ka manta yanka shiga TikTok. Ka shiga sama account din mu na AA Lara. A inda za mu rangajin ralin rage karo bulin bululukan balaya balbalin balagaje AA Lara 1. Wayan tambaye ka mana. Wayan mu idan mutum ya bana ina yi ne. In kai nan. Ina kai ne. To, An ban sani ba. to mina. Mina.